A manyan dalilin da isa har yanzu aka kasa kawo ƙarshen hare-haren sojoji akan fararen hula, ko da yaushe in suka yi ana cewa kuskure ne, to akwai dalilai da yawa, amma manyan dalilan da na faɗa guda uku ne. Na farko, idan suka yi ba a cikakken bincike a samu dama a gano waɗanda suka yi laifin kuma a hukunta su, kuma jama'a a hukunta su a idon jama'a su san hukuncin. Wannan na ɗaya kenan. Na biyu, lokacin da za a zo a kai wannan hare-haren ko wanda za a yi amfani da su wajen wannan kai hare-haren, ba lallai ba ne ana amfani da ƙwarewa da gogewa wajen kai hare-haren. Wani lokacin za ka ga kawai an yi ne ba ƙwararru ba ne, kuma ba a samu cikakken information ɗin ba, kuma wataƙila abin da aka yi amfani da shi, makamin da aka yi amfani ba shi ya cancanta a yi amfani da shi a nan wajen ba, ko kuma bayanan da aka samu ba a gama tantance su ba, tunda bayanai, kafin bayani ya zama intelligent sai ya bi rariya guda 6, a na 7 ne yake zama intelligent. To mafi yawanci Najeriya ba a gane me ake nufi da intelligence ba, kawai kowane bayani sai a ce musu intelligence ne. Ba kowane information ne yake zama intelligence ba. Information yana bi ta matakai guda 6. Akwai stratifying information, akwai cluster information, akwai multi-cluster information, akwai professional skepticism information, akwai snitch information, akwai self-serving information, na ƙarshe zai zama intelligence information. To idan aka bi wannan matakan ba za a samu kuskure ba, amma da zarar ba a bi wannan matakan ba, to an dinga samun kuskure kenan. Na uku kuma abin da yake faruwa shine, mafi yawanci mutanen da ake kai musu wannan hare-haren da mutane 'yan gwagwarmaya, wato ƙungiyoyi na fararen hula ko ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama ko kuma ƙungiyar lauyoyi ko makamantan haka, ba a tsaya a dage a tabbatar cewa an karɓo waɗanda aka yi musu wannan abin haƙƙinsu, saboda waɗanda aka yi kai musu hare-haren ba su da ƙarfin tsaya su rigima da ko hukumar sojan ko kuma gwamnatin tarayya ko kuma specific waɗanda suke zargin cewa sun kai musu harin, wato a yi bincike a tabbatar. Amma idan wani abu ya tashi, ko za a ƙaddamar da wani abu ko za a yi, za ka ga mutane sun tara kuɗi, an tara a filfam, an yi waye, masu kuɗi an sake mai da rijiya cikin kogi. To amma idan wannan hare-haren aka yi, maimakon mutane su taru, in ma babu kuɗin da 'yan gwagwarmaya za su yi da manyan lauyoyi su bi musu haƙƙinsu, mutane su taru a tara kuɗaɗe, dalili kawai na wannan abun a tabbatar an bi musu haƙƙinsu, to gaskiya da an samu sauƙi, an daina. Na gode.